Barista Muhiri Mangwarako ya ce abin da dan Bello ya faɗa gaskiya ne. Siyan hotel da aka yi a Saudiya gaskiya ne, sai sun tara shaidu makamancin kundi kamar haka kafin su makamacin a kotu. Ake maka mun je kotu, zan iya karanta maka kes din. Mun je kotu. Wannan Hilton da aka ce an saya ba ƙarya bane. Wannan kudade mu a nama bangaren zarafi zan iya baka bidiyon kudaden da ake cancanzawa ba wai ma magana waɗanda fuskokin waɗanda ma suka rika cancanta kudin muna da su. Saboda ba wai ƙarya ba ba shari'a ba wani abu ne wanda mu a gurin mu is facts. Wani zargi ake wa Sulen Garo har aka maka shi a kotu. To makamancin zargin da ake wa Bawa Bola T na kamfanonuwan tace man fetur a Malta. To makamancin shi ake wa Sulen Garo. Na farko Sulen Garo shine Commissioner of Local Government. Sulen Garo yana da kamfanonuwa guda biyu. Na farko MJ Multipurpose Limited wanda gogo sunan shi ne Board of Director kun gani Murtala Sulen Garo. Kamfani na biyu AU Future Investment wanda shi ma za ku gani sunan director din shi ɗaya daga cikin su Garo. Idan ba ku manta ba kuma na gaya muku an riga da an maka Sulen Garo a kotu. Kun kula ga MJ da kuma AU wannan kamfanonuwan guda biyu da kuma sunan shi da kuma sunan wannan Board of Directors din na kamfanonuwan. To Sulen Garo sai ba kamfanonuwan nashin nan guda biyu contract da kamar da takarda take yawo duk wata duk local government din Kano za a bashi naira miliyan 5. A takaice dai a watan November 2021 kadai kamfanin MJ ya samu naira miliyan 123,525 kamar da kuke gani. Kada ku manta akwai ɗayan kamfanin na AU wanda shi kuma a watan November 2021 an bashi naira miliyan 91 wanda a wata ɗaya kamfanin da ake zargi na mutum ɗaya ne zai tashi da naira miliyan 215. To a ƙarshe sai a gano da cewa fa ana yin transfer zuwa accounts ɗin wasu mutane da suke aiki a Wafa wanda kuke gani rasitai ne wanda su kuma sai su canja masa kuɗin ya koma Saudi Riyadh allegedly. Inda wani kamfani mai suna Next Vision suka ba da receipt. Su kuma wannan kamfani na Next Vision zai sai tamfatsetsen hotel a ƙasar Saudi Arabia kusa da Ka'aba ɗakin Allah. Daga cikin hotel ɗin zaka samu damar hango Ka'aba ɗakin Allah. Amma fa duba da cewa an riga da an maka Murtala Sulen Garo a kotu tun July. Ma'ana duk wannan takaddun da sauran shaidun nan duka zaman suna nan already. Yasa wasu APC suke cewa fa wannan takaddun sun samu dan Bello ne daga gidan gwamnati. Kuma tabbas siyasa ta shigo domin a zubar da mutuncin shi Murtala Sulen Garo. Shi dai muhi magajiya ce duk zargin da ake faɗa gaskiya ne, dan haka ba zan fasa addu'a ta ba. Ya Allah duk wanda ke da sa hannu a maida ƙasar mu Najeriya baya. Ya Allah ka mana maganin shi. Allah ya samu dace.